su ba. Batun haka ne kan mutum da na daura ba zai kwance ba. Na tsinke burkin su lamarin ki ba zan canza ba. Ban bayani ke ɗaya ce mahaɗi gare na a zamani. Na da har da karni ko an mintar nake da sarka, duk sanani da wuya ba zan ya da baby ba. Ina yin ka oba, Yuma ina yi ki sa'arai ki na sa'arai na. Sai mutuka raba da ke zan zauna tun da kin zama mallaki na. kasa a ranka na sa a raina, sai mutu ka raba da kai zan zauna tun da ka zama mallaki na. Lissafi ne mafarin soyayyar mu da ke, ƙarshen zance mafarki na ya zama gaske. Sirrin ke ce so ba mai raba mu da ke, dukkan batuna kan so na tsarkake. Ya gane ke kaɗai ce nake son ma hidima. Akwai dalili na san na taka kwalli mai girma. Akwai bayani mai girma abun fasiri. Na gane so dalili ne, ni na rike aika hujja ne. San ba makawa ran gini ranar zane, tun da su na fahimci halitta ne. Na yar guzuri tafiyar bajinta ni, na yi wakatari yanzu so ya ruɗa ni. Na riga na yi nisa babu wanda ya iske ni. Ga furen soyayya